Dan sarki barin ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaronsa ne. Na mutuwa ma yaronsa ne ni, ko kazagen ko kar kazagen ko ka faɗa ko ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya idan na je gurinsa na ce ibani wani abu, idan baya ƙaunar rara kai yaban, idan baya son sa kayye min, idan na zo ikalle ni ya ce mayaudari ne fita tafi. Abinda nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba. In dai shi ɗin yana raye ya isa. Kuma na gaya maka ka sani ɗan sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu rarara, in dai Dauda ya yadda kai a gargashinsa kake yaronsa ne, wallahi kana da gida kana da mota, an baka gida an baka mota. Idan ba za ka iya rike mota ba an baka mota an baka gida, idan ba za ka iya rike gida za ka iya rike mota an baka mota. Ko mace ko namiji in dai wannan yaronsa ne, akalla a kasar mun fi 400 banda abokan arziki. Me competition na mota, menene akai competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu yan fim din, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. A rayuwa ta duniya competition za a yi kamar rigimar da aka yi tsakanin Abdul Ahmad da Dauda Adamu Kahutu rarara. Wannan ya ba wancan mota, wannan ma ya ba wancan mota, wannan ya ba wannan gida, wannan ma ya ba wannan gida. Wannan ya zo ya raba shinkafa, wancan ma ya raba shinkafa, wannan ya raba kaza, wannan ma ya raba kaza. Wannan shine competition, shine wanda za a taimaki mutane. Ni an yi interview da ni ma aka ce tsakanin Dauda Adamu Kahutu rarara da Abdullahi ba a shiri, nace in Allah da ba za su shirya ba saboda ana samun alheri da su. Wannan yayi kaza.